ai na kowa ina gaya ma ina jin Allah ka bi duniya san to wannan iya kake so sai kin ga inda ka san sabon ango ha to me kaga nayi wani abu kaga nayi to kuma duk abin da kai baka ma san kai ba na kuwa kai baka ma san kai ba ni ka san me yake faruwa wa alaikum salam Mala NAMUDIKA an wani lafiya lafiya kalau an wani lafiya alhamdulillah kake kai na koyo na ga tashin hankali ya ganka a firgice yo ba dole ka ganni a firgice ba me ya faru yanzu nan na biyo babba hanyar can na ga tashin hankali ina tsaye a bakin hanya ina jiran tsallako in zo wajen ku da kowa wani dan tirela da yato ji kake what yanzu wuce kai ka ce irin walƙiyar nan ta wuce na jikina na rawa kai yau ga bala'i kuwa a shafin tirela suke haka suke da ganganci ba ka san wani abu ba na kowa da yayi wannan zancen to sai bani sai tuna min lokacin da ina yaran mota ka yaran mota ka san din Najeriya sarki ba garin da yake fito sun yau din a kware ma kuwa wannan haka lokacin ina yaran mota maka je kun shege ne kana kallon wannan mun je Lagos da muka je Lagos aka yi mota trailer load aka ci dam da kaya muka tawo ina wannan hawan nan Lagos Mandela wannan dogon hawan Mandela shi dai da muka gama hawan nan mun sabo gangara haba direba ya ce na mu duka tafi nace uga lafiya shi mun matsala ta faru to nace uga me faru sai ya ce mun tayar mota ta kunce aiki ya samu maza aiki ya samu maza nace to daya yanzu me za a yi nace faka zami nace ba sai ka faka ba amma guri ka daya dan nan na fice daga cikin motar nan da ruga da gudu na bu wannan taya charab na ga maka na kowa na kamo tayin nan na zo na makala tsare na zo na makala ta a cikin motar nan motar tana tafiya ba tana tafiya na makala ta a cikin motar nan na daure kuma ba a tsaya ba ke ba ni din make da ai aiki ne ai ka san mutum yayi aiki ko ba ka mana kowa a wannan magana sa gaskiya ce ni kuma sai ya tuna mun lokacin da kai da na aikin pilots jirgi pilots share jirgin sama ba Allah ya ji kan dan kabo Allah ya ji kan dan kabo lokacin ai yaran gidan ne ni Allah sarki aka dauke ni aka ce kai na kowa share jirgin sama za ka dinga nace to alhamdulillah Allah ya kara lafiya da an gaya ma wata rana an tashi za a kai alhazai. To lokacin aka samu wata matsala ranar ban share jirgi ba aka ɗawa alhazai aka yi sama. To sai da aka yi sama sai ya yi mai tuƙe jirgi sai ya ji irin ko ƙwari ne ko me dai haka. Sai ya zo ki cewa anya ku na ko ya share jirgin nan kuwa. Muna sama. Kwalan turanci ya kaza iya wannan turanci da na turawa. Ya akai baka share jirgi ba. Nace a to ai yalla wannan ai mai sauki ne. Ai akwai hikima ta mu. Sai kawai dan gaya ma sai nace wani fasin da zai mun gaddama nace kai ka saurara ni ina a cikin hikimomi na aikin shari'a a saman jirgi ba wanda ban iya ba. Allah za ka kai ina dan kwakwala sakon dora shi akan jimare. Na sake dauko duk gaba da dora sun fi su 1000 nawa. Na dora su akan gajimare jirgin direban yace ina ka kai su. su mutanen din na tare su kaf har direban ma hi kansa na dora shi akan gajimare. Sai na share jirgin gaba da na daga shi na zazzage shi. Na zazzage duk wata kura. Gyara aka sa turaren kamhi a ciki. Kawai da gama kowa sai aka mai da shi. Dan nan kawai sai jirgin sama. Ka share kai kama na mutane amma na kowa kai sama kowa na kai Allah ya tsine makare ta za ka ce jirgin kai ina akai kai ya kuma na kowa akai kai